Asiri ce shi so rayuwa ne ke ce cikin burina shi so wani zane ne wanda ke azzukatanmu zauna kina ruhina waiwaye adon tafiya kauna ta sa kunya shi so kamar kusa ne ya kafe a zuciya ya sa ka yin jinya kwakwalwa ba ta tasiri ne wani sa'in farin ciki wani sa'in bakin ciki so wani sirri ne ra'ayi riga suka ce ado na gona shi so kamar tsani ne tafiya sannu sannu aka ce kwana nesa iso kamar duniya ne nazari da aune su ne su yayi min kamu tamkar furar damu iso cikin buri ne ya zan na furta kalmar so kauna ga mai suna dan Allah ki dan nuna ni nake yin buri mai haske da annuri dan Allah kiɗan saya ne shi so wata kwaya ce ko kuma mafarki ne soyayya kiɗan duba ni zuciya ta kan samu shauƙi silar kamu dan Allah menene so ne shi so ma'auni ne a mizani masoya waze gane ne turu ba makaho da tsoho babu yaro kiso bai da tausayi ne da ƙauna na jigata iso na ke fahimta zuciyar ke karkice ne nazari da aune so ba ta tasiri ne iso kamar tsani ne himma ina ta tunani so ya saka min